taimaka ki gaskata ni ban shirya abuwa da ke ba. Ƙauna a zuciyata. Masoyiyata zinariya a mata, kin haska zuciyata, mun zamo jini da hanta, an bari ki babu rana. A zuciya ina tunani in ki ko da yaushe sahibata, mazuga suna bayani su ce ki bari na kin bugata. Mai so abin aso ne abin shekar da abashirata, duk ran da kika bar ni ranar baza na kwamba. Ƙararrawa da su da ƙaunar ki ta kaɗa a zuciyata, wadan jini kuma yana gudana kamar da shi hake gare ta. Na biɗar na yi bayani gare ki ga shi kin yi rata, duya kowane hali na ganki na yarda mu zanta. Kunnuwa idan na toshe na kan ji ko baki faɗa ba. Ki kyale dukan batun da za faɗin ki ko ba ni da komai. Zane so ki so ni kan halakar ki so ruwan kalamai. Aikin fi ƙarfi gare ni komai na baki gare na miki maimai. Hada ba wa in gidan ku da zana gan sila da bi na kan mai. Yarje na zo a ɗan aiki hidima ki ban gaza ba. Asusu zan tara sadaki domin na mallake ki, ranar da zan ganki a ɗaki na zan magin shikinki. Ƙaunar maza na sawa taki dan zana burayinki, hakan ya sanya idaniya ta bar kuka. Na ce da ƙauna sila mutum ya zama jinka.